wallahi wash Allah ko da yake ma bai kamata in sallama ba dan ni da gidan da kufai duk daya. Ba musulmai ne a gidan da zaki ce ba zaki sallama ba? Au la ashe kina nan hanshaki ya mandiya masu masu wanke kafa da sosan karfe. Yake kokarin kashe min kayan kallo ne. In kashe kayan kallon mu kin manta ba a sako miki a kayan gara ba. Na je na gani a kayan gara ki na ga tattasai bushashe amma ban ga remote ba. To amma kuma aikin ganin gidan mijina ne ko? Kuma gidana ne, na isa in yi duk abin da nake so in yi a cikin gida. Banza sha wa yake takama da gidan miji? Kin manta gidan miji ba tabbas. A yau zai tafa miki receipt farar takarda ki dau hanya kar ki zaki wallahi. A tambayi kanwa wani yaya inda ita ai ba wani mai tasiri. Baby ka ji mun fadan Allah. Baby ka ki kara fade. Baby balan ne baby? Baby me yake faruwa? Kai ma baby zaka ce? Daga zuwa ka ga ji iskanci. Daga zuwa ta fara zage-zage wani menene ha illa ni ya fa abin da kimi ya fara isa ta ba. Ya fara ga wa haka au baby. Ya ba fara isa ta ba. Zo maman baby. Kai ne baby gandar da kai? Gandar ta kira ka baby ka amsa? Ɗauko bida ki bashi ya tsotsa. Yawa baby. Ba wannan baby ba wannan baby take nufi ba, tana nufin masoyinta. To ai daman ba ƙarya tunda akwai aure ya san akwai kauna amma kuma ba ta Allah da Annabi ba. Bari faɗa miki babban iya fa ba uwa bace ba. Na fara gajiya fa. To baby ko? A kibe kamar zo ki kawo mai fida baby na kuka maza ba shi ya tsotsa. Ka ɗau madarar maza gandaddada kai a kira ka baby. Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba? Kuma ko za ta gaya maka ta gaya maka a gabana dan iskanci? Mara mutunci? Kawai ya isa dan Allah dan Annabi in kina da bukatar wani abu kimin waya zan zo amma ki dina zuwa kina daga mana hankali. Baby baba gaje ga ta can a daki. Wai baby Allah ishirye ka bana. Allah ishirye ka dan gargajiya. Yau ta canja maka tunani. Wai baby